civil defense da sauran makararren gwamnati da suke nan wurin da hawa assalamu alaikum. Kamar yadda mai girma gwamna ya yi ta'aziyya, ya yi mana ta'aziyya kusan rayuwa da al'ummar Fulanin Najeriya ne gaba ɗaya ta'aziyya. Kuma mu ma nan dukkan mu da muke nan wurin nan mai girma gwamna mun zo ne mu maka da mai hankali. Hakika na miƙe nan wurin nan domin saboda duk wani abin da yake faruwa idan ba a fayyace ma mutum ba ko kuwa Allah ya ɗora wa mutum shugabanci, idan ba mutum yana bayani ba ko kuma ba kana kusa tare da wanda za a yi bayani da shi ba, sai a gada cewa mafi yawa da gingimin nan kamar shugabanni ne suke haɗa fitintunu, amma kai to ba a taru an zama ɗaya ba. Ana so a koma wannan. Ni na miƙe nan wurin nan kowa ya sani, duk wanda ya sani a Najeriya ya sani daidai gurguru. Idan ka taɓa Bafulatani yana da jinsi kala-kala, amma duk wani Bafulatani da ka taɓa kamar ka taɓa wani ɓangare ne daga jiki na Fulani su shaida ne ga shi sun sani. Kuma jami'an tsaro ma sun san da domin duk abin da zai yi na zalunci ba na magana, ba na shiru, dole sai na yi magana. Abin da nake so in faɗa mana nan wurin nan daga faruwar wannan al'amarin nan, farkon mutum wanda muka fara magana da shi ne mai girma gwamna. Kuma kafin wannan faruwar wannan al'amarin nan muna ta magana da shi akan abin da ya shafi wannan doka na jihar Benue. Dokan nan kuma kowa ya sani kamar wata doka ce ta takalar wani abu, amma akwai wani abin da mu ba mu sani ba wanda ake cewa assembly ko wani assembly. Gwamna yana iya tashi da mutanensa a tsaye, akwai wani abu wani haka nan kamar burgani, amma a yanke da kodin an buga shi a cewa an mai da wani abu doka. Gwamnan Benue fari kafin ya kafa wannan doka mun ji labari, mun gudu mun je mun samu wasu mutane. Mai girma gwamna za ka ɗan yi haƙuri domin na so mutane al'ummanka su fahimci ma me ake ciki ma na koko menene. Kafin a kafa wannan doka mun guje mu tabbatar da cewa domin kafa dokan muna gani kafa shi wata fiti. Domin a Najeriya gaba ɗaya ba mu da wata jiha kamar Benue State. Benue State idan rani ya zo Bafulatani daga Zamfara, Sokoto, Katsina bai da inda zai zo ya yi rani sai nan gurin. Saboda dalili Allah ya kawo teku, ya simfiɗa fadamu, ya simfiɗa komai. Ba uban kowa ba ne ya simfiɗa wayannan, Allah ne ya simfiɗa wannan daji. Domin saboda kowa ma da Bafulatani da kowane jinsi ya walwala ya ji daɗi. Shi sa Fulani hankalin su ke karkata. Kafin a gane muna kan guje-guje, kafin a gane an kafa wannan doka. Amma mutum bai samu kafa wannan doka ba, bai samu karfin kafa wannan doka ba sai tare da Fulani. Idan tashi muka ce mu ba mu yadda ba, za mu je kotu domin saboda Najeriya tana da tsarin kundin tsarin mulkin ta guda ɗaya wanda muka sani. Da haka mun bara mu ce membobi Fulani su dakata kar su je su yi kiwo a gurin da Allah ya simbi na daji. Muka je kotu. A cikin abin da otom suka rubuto ko koloniyar suka rubuto, akwai wani abin da ake cewa exhibit a cikin wani turancin su ne da yake ban damu da ba turancin ba, wani exhibit A ba aka kama na ta Fulani kun yadda da wannan. Saboda gashi ga abin da ma aka rubuto, na duba na ga takarda
na ga wasu 'yan church and bell daga cikin Fulani, wanda kuma har yanzu wannan fitinan da take ciki, wanda na a kama sanu a je a karba, har yanzu akwai irin waɗannan rubabbun Fulani a cikin Fulani, cikin ejin na Tiba na kama kullum dabbobi suna tsakanin boda na jihar Nasarawa da kuma Benue. Aka kawo mana wannan, ina ga wannan takardar daga nan cikin wasu ya yi sanyi, waɗanda kuma suka rubuta takardar har mazauna cikin Benue. Da muka tashi wani ɗaki muka haɗu da mutum kamar za mu yi duke-duke da shi, ita kai ne ba ka son wannan doka nan ci a'a. Ba wai dokanka ba na so ba ne, dokanka wato na koran jama'a ne, ka cire wannan dokan domin za ka zama fitina. Shi kenan harka na shari'a yau da kullum ana nan ana ta wannan. Ya tashi ya yi petitioning duk ƙasar nan ya ce mu ne ba ma son zaman lafiya, da kuwa zai gane da mu ne direbobin zaman lafiya. Ku Fulani kun sani a wannan lokacin har kulawai ka sani waɗanda suka karɓi kuɗi naira miliyan 6 suka yadda da suka yi signing suka ba da cewa a kafa wannan doka, rubaku daga cikin Fulani. To Allah ya kawo wannan lokacin ana ta fama wannan rigimar. Hoton daga ƙarshe ya ce bari ya ce wannan doka ba domin na mutanen zane. Mun yadda da cewa bari ya ce wannan doka na mutanen zane. To amma kuma kafin in kai ga abin da muke tattaunawa, waɗanda kuke ba da kuɗi na farko a bincike na ba a ba wani tibi kuɗi, duk waɗannan Fulani da ake kama sano a je a kai ana ba wani ba Fulani ne ya ci abin da zai ci, ya je ya ba da abin da zai ba. Mu dawo wannan abin da ya faru, akwai ƙorafi cewa wasu da dama sun kira ni abu ya faru gwamna bai damu ba, zage-zage dai kala-kala, sai dai Allah ya zama wanda suke zage. Sai na ce gwamna bai tura ba kamar yaya dakata, ba wanda ya zo, majalisa bai zo ba, wane ne bai zo, ce ku bi a hankali. Abu ne wanda yake aka ce da cewa an sako wani abu daga sama ya kashe mutane, kuma wanda ake tunani da cewa Allah ya ba wa duk wani shugaba hankali ya zai ya fitar da mutane, ya zai ya taimaki mutane. Na ce ku yi haƙuri, ina ji dai ga wanda na yi magana da su, na yi magana kusan mutum 7, kun ga amfanin haƙurin. Mai martaba sarki bai je ya karbe ku ba, dibiti gwamna bai je ba, to ina ga wanda suka yi zage-zage suke ta gaggawa cewa kaza. To don haka ina bukata mu tara hankali guri guda, mu gane ina ne matsala, kada wannan hannu ta yi laifi a ce wannan hannu, kada a fage da wannan hannu a ce wannan hannun ya rufe. Kun fahimci abin da nake ina maganganu kala-kala tare da kuma in gaya muku commissioner of police da director SS mai girma gwamna, ina muku aiki kuma Allah ne kaɗai ya san wani irin aiki ne ke muku, kuma ina yi domin Allah kuma ba ma kuma a wannan jiha ba, domin saboda abin da nake tunani cewa mutane na already sun riga Fulani a duk inda suke sun riga sun shiga wata tsaka mai wuya, amma kuma ya za mu yi fita wannan tsaka mai wuya sai mun taimaki kawo da mummuna. Mai girma gwamna a nan wurin nan faruwar al'amari ya kira vila, ya kira mutane kamar yadda ya ce kala-kala, ba zai iya gaya muku ya kira wani da wani, amma ni magana na da na yi da shi har zuwa cikin dare har 12 dare mun sake magana tare da shi. Yana kuma magana da mai girma gwamnan jihar Benue, ba mun rena shi bane, amma rashin basira ya iya mulki. Yana kuma ba shi shawarwari, amma kuma ba mai jin shawara ba ne, da mai jin shawara ne da wannan abin ya ƙare. Kuma shi wannan da ya tashi ma ba ma da mu kaɗai yake faɗa ba, ya yi faɗa da wasu gwamnoni, ya yi faɗa da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kansa, ya yi ta zage-zage. Ba don komai ba, don saboda dokan da ya kafa ya ce ma ɗan jininsa, alhali kuma wannan dokan ne mu muka yi Allah ya wadare da shi, Allah ya kira wannan dokan shi ne ba. Mun yi magana da shi, ya ce ƙoƙarin da zai yi da duk halin da za a yi shi mai girma gwamna nan
ya ce zai magana da su ta su tabbata da cewa dabbobin da aka rike a sake ma fulani dabbobinsu. Tsokana kuma da ake yi a daina wannan tsokana ne, amma shi ne za mu masa adalci bari ke cire wannan dokan ba. In karshen ya matsa ma abu ma sai ya zama to kamar in an zaga wani tibi ya kashe shi ma daga karshe sai a ce shi ne ma shi ma a shiga cece fice da shi. Amma Allah ya sani yana taka tsantsan yana wannan hidimar kuma duk abin da ake ciki har da Allah yana gaya mu, amma kuma za mu ji ƙarin bayani a tattare da shi. A sako na a nan wurin nan mai girma gwamna, kuna mijin tare da shugaban ƙasa, kuna zama tare da shugabannin rundunonin 'yan sandan da su SS. Sakon mu fa a nan tura ta kai bango ga Fulani. Domin Fulani da aka kashe a nan gida ɗaya an kashe mutum 9, tijo ɗaya ga shi nan an kashe mai ƴaƴa 9. To ba Fulanin Nasarawa aka kashe kaɗai ba, domin wasu nan 'yan uwansu suna da ko ina a sassan ƙasa. Sirrin da ba a gane ba wa Fulani, idan ka zo ka taɓa ba Fulani ne, yanzu in ka zo a cikin gurbin Fulani, in ka zo ka ga Fulani tsoron ƙasashe kamar ni ma za cinye ni, ba ni da ma amfani, ba za kome, ba kaza da sauransu. Saboda ne, saboda suna gani an taɓa su. A nemi maslahar kuwa ita ce dabbobin da kamar yadda ka fara ƙoƙari waɗanda aka rike wa Fulani, a mayar da ma Fulani waɗannan dabbobinsu a basu. Kuɗaɗen da aka karɓa na ƙarshe wanda ba su kai ga wancan mutanen da suke ƙwatan kuɗaɗe a hannayen Fulani ƙarfi da yaji da sunan laptop da kuma sunan koma wani irin ƙungiya ne, a maida ma waɗannan Fulani nan a maido da waɗannan kuɗaɗe naira miliyan 17 shi aka bayar a ƙarshe. Miliyan 27 shi aka karɓa daga ƙarshe. Bayan aka karɓi wannan kuɗin jin kaɗan aka sako wannan wutar. Bayan ana so ka sanu akwai wani wanda zai wakilce su zai yi magana nan, zai yi ƙarin bayani. Mutum 2 kaɗai za su yi bayani a nan wurin da su ƙara mana wa'azi. A maida wa Fulani nan waɗannan dabbobi, a maida musu kuɗaɗen nan kuma a basu. Dokan Otom ya kamata gwamnatin tarayya ya kai ga lokacin da shi shugaban ƙasa da sauran duk masu faɗa aji kar hankalinsu ya karkata a Benue State. A duba ya za a yi da wannan dokan, tunda ba dokar Allah ba ne. Da ƙarshe, a ni dai a sani na da ƙoƙarin da kake yi, na sani akan wannan fitintinu, ba kuma ma wannan fitintinu a duk yadda aka kurtuna wani mafulakan da sai kai magana. Kamar yadda kuma ake yanzu yake magana gwamnan Neja, babu wani shugaba in ba la'ananne ba ne a ce yana da mutane yadda yake shugabanci a ce an kashe mutum 2 ya ce ya ji daɗi, babu wannan. Don in an kashe ka me yake so? Ba safi da kai yayi ba, inda ba ya safi, ba kuɗi yake so ba, ba karfin wani mulki yake nema ba komai yake nema. To duk wani wanda kuka gani abu ya faru da shi a irin wannan, ko da chairman na local government ne, to wataƙila ba da son shi ba ne, akwai wani abu. Ina kuma mai ba mu haƙuri, mai girma gwamna, ba wai Fulani ba za su iya shiga Benue State da dabbobinsu su je su yi kafa gidajensu a ko'ina ba su yi kiwo kamar yadda da suke, amma muna tattare su ne, ba ma so a yi wannan, ba ma so a rika fito na fito. To wannan lokacin ya kai ga mu ci ina ne gwamnati za ta sa baki. Wato dai ina ji yana Najeriya ne, ba yana jamhuriyar Nijar ba ne ko wani ƙasa wata can da yana Najeriya, amma mai mulki ne kuma muna girmama shi. Amma ya ɓata, ya kuma kawo rigingimu wanda muna Allah ya wadare da su. Za mu ci gaba da wannan mitin ɗin nan, idan ma mun bar nan gurin nan za mu kafa kwamiti wanda za mu ci gaba da zama tare da Fulani jihar Nasarawa. Mu ga da cewa ya za a yi mu tabbatar da cewa yanzu ka ga ɗan kaɗan ne, wani in an kashe ma ka wanda aka kashe ma mutum 'yan uwa 9, ba lallai bane ya saurare ni wannan jawabin da nake yi. To amma ya za a jawo hankalinsa? Ya za a yi kuma a bashi mutum ɗaya mutum 20 da nawa
15 suna nan a asibiti. Ko mai girma gwamna, kana ganin shugaban kasa ya kamata a yau ba za mu iya aikan ka ba, amma a yau mai girma gwamna wannan matsalar mu ya kai da ka je vila ka je ka nemi ganin shugaban kasa, mu gani a talabishin, mu gani mu ji a BBC, mu ji daɗi. Ka yi magana da sojojin sama, ka yi magana da kowa da kowa, ko Allah ubangiji ya saka ma da alheri. Ya ku joda, Allah ya saka ma da alheri. Allah kuma ya ku joda wannan wanda kake ganin sa wannan gefe su ne gaba ɗaya wanda abin ya shafa. Amma mai girma gwamna da safen nan fa an yi mitin kafin zo. Babban mitin ɗin da aka yi shi ne akan kuɗin da aka bayar. Da ya kamata a ce a kafa commissioner of police ya nemi wanda suka karɓi kuɗin domin suna nan. Wanda suka karɓi wanda aka ba su wannan kuɗin suna cikin taron. So a fara bincike a gano wannan gidan goma sha 27 yana ina ne. Domin Allah a matsayin da muka tashi kuma a alƙawarin da muka yi musu kenan insha Allah za mu gaya maka kuma commissioner zai fara bincike a kan wannan wanda ya san aka ba shi kuɗi yana nan wanda ya ba shi kuɗi yana nan tare da yake abin da muka gano duk wanda agents inda suke tsakani ba za su bar wannan abin ya ƙare ba domin saboda za su kaji goma ne su bada a sake dunkulawa. Yau in aka ce Benue State idan mai girma gwamna ya ce ya kori kowa da kowa ya kori bakari sai ya zama to kuma ni ina tare da kibagen nan tare muke kwana tare muke tashi. Anya babu menene a cikin nadi, babu lauje a cikin nadi. Wannan a madadin waɗannan mutanen nan mun shigar da ƙara muna so a binciko miliyan 27 wanda aka karɓa an karɓi kuɗin wannan abin ya faru wanda ya bayar yana nan wanda ya karɓa kuma yana nan a fara mana wannan bincike da nan kafin maganar wancan bincike na abin da ya taho ya kashe mutane a lafiya lahu wannan shine za ka tunkari fila a nema mana yadda za a. Assalamu alaikum. Kuma ɗan uwana kamar yadda kuka sani kamar yadda kuma nake gama wasu babu abin da za mu yi shi ne haƙuri. Tunda kun sani a duk abin da muke gaya muku musamman da ma ni abin da nake gaya muku kun sani kun yarda da cewa ni zan yaudare ku to ina so ku bani haɗin kai. Yanzu akwai lauyoyi ina barin nan akwai lauyoyi guda 25 suna jira na za mu je mu zauna tare da su mu fara tunani ya za mu yi wannan ya za mu bi wannan abun domin wannan abin da duk da aike ga wani shugaban kasa ba a rubuce ba a baki ne. Za mu kuma kawo ma takarda za mu kuma ba su takardu da irin ire-iren bukatu da muke da. Assalamu alaikum.